الرحيم الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتيهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم. muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana ni'ima da zuwa wannan rana ta tara ga watan Ramadana hijira annabi 1447 wanda ya daidai da 23 kuke shi wanda ya daidai da 23 ne ba ko da 24 ga watan biyu 26 ga watan biyu miladiya 2026. a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan wannan sura wadda Allah madaukakin sarki ke cewa bismillahir rahmanir rahim. innal ladzina taqaw su ne waɗanda suka ji tsoron Allah suka samu natsuwa a cikin jin tsoron Allah madaukakin sarki idza massahum ta'ifun ai idan asabahum ta'ifun idan wata damuwa ta same su shekun alamun bihim wanda akwai raɗaɗi a cikin al'amarin suna jin ciwo suna jin damuwa kwarai da gaske amma abin ya samu ne minar shaitan daga faruwa abin daga shaitan ne tazakkaru iqaballahi to sai su tuna azabar Allah sai su tunani su mai da hankalin su na cewa to in sun bi wannan rudi na shaitan duk zafinsa duk ɗacinsa suka yadda suka hau a kan shi to kuma suna tuna cewa akwai tanajin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na azaba a kansu in sun bi wai fa'izamun mubsirun kuma sannan wasu suna lura suna kallo akan gaskiya suna kallon gaskiya min gairihi da wani wanda ba wannan ba wanda ba shedan din ba saboda haka bayar shukun Allah tabaraka wa ta'ala sai su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki sai su koma gare shi sai su bayyana ibadar su attaqwallah sai ta zama ita ce tsoron Allah tabaraka wa ta'ala idza aradahum
idza qara lahum arinun idan wani abu mai bujirowa ya bujiro masu min jihati shaytan daga yankin shaytan tazakkaru iqaballahi sai su tuna azabar Allah wa absaru al-haqqa amma kuma sai su lura da gaskiya wattabu sai su ga gaskiya aw tazakkaru hadaratallahi tabaraka wa ta'ala ko kuma sai su tuna hadaran Allah madaukakin sarki fa idza hum mubsirun to sai Allah madaukakin sarki ya taimake su ya zama ala basiratin suna ganin dukkan abin da zai shigo masu suna hankalce suna a watsake ba tare da wani abin da zai zo ya rinjaye su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ikhwanuhu su kuma abokansu ko ɗan uwansu shekanu minar kufar daga cikin kafirai yamuddunahum sai su rika karfafar su sai su rika karfafar fi ganyen a wajen karkatar da su suna kokarin sai sun karkatar da su sun saka su hanyar da ba daidai ba su kuma suna kokarin tunawa da hukuncin Allah da irin abin da Allah ya tanada sun ma layi kusurun to amma ba za su yi nasara a kansu ba za su zama sun tauye ba sai su zama ba su tauye ba ba su koma ya nuna anhum bit tafsiri bit tabassuri akan abin da suka gani ba kama tabassaral muttaquna kamar yadda masu jin tsoron Allah suke gani. Allah subhanahu wata'ala ce wa iza lam ta'tihim ayatun idan wata aya ba ta zo musu ba ahla makkata su mutanen makka aka dan wani gab wata aya ba ta zo musu ba daga irin abin da suke kirkirowa kalu sai su ce wa laula istabaitaha wai shi annabi sallallahu alaihi wasallam tunda Allah bai aiko mai da aya ba to shi kawai ya kirkiri wata mana ya faɗi musu shi ya kirkiri wata kawai ya riga gaya musu man tunda ne sun ɗauka abin dama shi ke yi ba su yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala ke aiko da ita ana zuwa ana kawo mai ba kawai ya kirkira in sha'ata kawai ya kirkire ta ya ce masu kawai kaza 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 kaga to da shi kenan yadda su suke kirkira ma'allolinsu su faɗa mabiyansu a ce yau a wayi gari a ce duk a taru sai an taru sai a ce to lata ta ce yau kowa ya kawo raƙuma guda kaza kowa ya kawo tumaki guda kaza kowa ya kawo zinari kaza da azurfa kaza lata ta ce shi kenan kuma kawai shi kenan sai a je a ta ɗebowa a ta kawo musu to sun ɗauka shi annabi Muhammadu shi ma irin su ne yadda suka samu shaci faɗi su ƙirƙiri abu kawai su faɗa sun ɗauka shi ma irin hakan ne shi ne suke ba shi shawara tunda aya ta ɗan kwana biyu ba a yi aiken ba to kawai suna ganin dama dai a ce shi kawai ƙirƙira ya gaya musu Allah subhanahu wa ta'ala ce kul gaya musu ya ashraful khalqi innama attabi'u ma yuha ilayya ni ba ina yi bane kawai son zuciyata kawai abin da na ga dama a'a ina bibiyar abin da aka yi min wahayi da shi ne min rabbi daga ubangiji na ba wai ni ne nake kirkira in faɗi kamar yadda ku kuke yi ba a ni ina sauraron umarni ne wahayi daga ubangiji na ba kawai ina kirkira in faɗa bane haza basairun wannan dalilai ne hujjoji ne min rabbikum daga ubangijin ku hudan kuma shari'a ne wa rahmatun kuma rahama ne da qaumin yu'minun ga mutane masu imani Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wai za ƙuri al-ƙur'anu
idan ana karanta alqur'ani fastami'u lahu, to ku saurari ainihin shi alqur'anin da ake karantawa din, ku yi saurare gare shi, an su ku yi shiru anil kalami daga barin zance, la'allakum turhamun, domin za ku samu rahama. Shi ita magana Allah babu kokonto a ciki, wai ko kwa samu a'a, babu kokonto, kawai tabbas ne, domin in kun yi haka za ku samu rahama. Nazarin fitar kirkala shi wace wannan aya ta sauka ne don hana yin magana fil khutbati a cikin hutuba aw bis salati ko a cikin sallah fi bidayatul islam a farkon musulunci. Kana musulmi ya takallamu da ana sallah sai a yi ta magana, mai sallah kawai sai ta iya kama magana. Hatta nazarat hadhihi al-aya, hatta wannan aya Allah ya saukar da ita. Qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yace inna fi salati shughlan, lallai ita ba sallah tana da nata shuguni, tana da nata haƙoƙi. Ba kawai kana cikin yin na sallah ko ka tsoro na manaka na gari ko na gona ko na kasuwa ko na abu ka kawo cikin sallah ba. A ita nata daban ne, a saboda haka a tsaya a yi mata nata. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam an kalam, sai aka hana yin magana fi salati a cikin sallah, aw bil khutbati ko a cikin huduba, aw inda tilawatul qur'an, kuma aka hana yawan surute a wajen karanta inda ake karatun alqur'ani. Haka shi ana ta sabai za qara'atul qur'ana fastami'u lahu, ku saurara ku ji abin da ake magana Allah, ku ji magana Allah. Wanda yake so ya ji magana Allah baki da baki bigirin tarjimani, ba tare da wani tafinta ba, to bal yaqra'ul qur'an, ya karanta alqur'ani, yana magana ne da Allah baki da baki. Saboda haka aka ja layi kan cewa a daina magana in ana sallah, kuma sannan ga bishara nan la'allakum turhamu, domin ku samu rahamar ubangiji, ya zama an kau da wancan kuma an samu wannan. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yin nuni akan kiyayewar magana dangane da abin da ya shigo da istami'u lahu bi azanikum, sai ku saurara da kunnuwanku az-zahirati na bayyane, wa ansitu fil kalami, kuma ku yi shiru a wajen yin magana bi alsinatikum da harshenanku az-zahira na zahiri, la'allakum turhamuna, don ku samu rahmar ubangiji. Sima'ul Qur'an, sauraron alqur'ani, sima'un tadabburi da saurare irin na tunani na kai hankali nesa da yin tadabburi a cikin ayoyin alqur'anin. Fastami'u lahu bi azanikum, to sai ku saurara da kunnuwanku albatina na koyi na cikin zuciya. Wa ansitu anil kalami bi alsinatikum albatina, kuma ku saurara da bakunanku da dabarun magana din, amma na baɗini. Can ai magana akan na zahiri, nan kuma an magana akan na baɗini. Na baɗini shine cikin zuciya, zuciyar ta daina kaye-kaye, ta daina kamo can ta kamo can ta kamo can. Na zahiri kuma na baki, ya zama bakin yana surutu saɓanin abin da ake karantawa. Wannan kam a yanzu sai Allah ne ya gafarta ma mutane, domin magana an su a saurari, a zauna ana karatun alkur'ani a saurara, a yi tsit a saurara. To wannan mutane suna da karancin wannan. Za ka iya ganin mutum ma yana shi ke karanta alkur'ani, amma ga rediyo nan gefe guda ya kunna, yana jin labaru ko yana jin wasu abubuwa ko wani abu da kanshi ba, shi ke karanta alkur'ani, amma kuma nan gefe ga rediyo ya kunna, ga kaza ga kaza. Na taba ganin wannan wuri ke abu, Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa. To wannan kam gaskiya akwai buƙatar ƙara jinjinawa wa al'umma. Sannan in a gidan rediyo ake yin karatun, to wannan ana ta yi ne an sa don mutane su ji su hankalta. To amma kuma da dai lokacin za ka iske ana ta wani ɗimi kuma daban, ana ta wata sabga daban, ko kuma an gayyato mai karatun ma an ce zai karatun, amma san da yake karatun ana can kuma ana ta wani shirye-shirye.
da ana iya tarwatsa ma a bashi shi ya ta yi kawai. Kaga ai natijar da ake so a samu a wajen sauraron tana zama mai wahala a al'umma yanzu gaskiya. Saboda haka akwai buƙatar 'yan uwa a ƙara karkatowa zuwa ga girmama alƙur'ani wajen sauraronsa a duk inda ake karanta shi kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wazkur rabbaka fi nafsika. Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika. Ka tuna ubangijinka ko ka ambaci ubangijinka fi nafsika a cikin zuciyarka sirran, ma'ana a asirce, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana kuma mai jin tsoron ubangijin a lokacin da kake ambatar shi, kana mai jin tsoron shi, kana mai kaskantar da kai, kana mai jin tsoron shi, dunar jihari. A nan sai ce ba sai ka bayyana ba, min alƙawli ba sai ka fito da harshen ka bayyana ɓaro-ɓaro ba, bilgudu wal asar, kuma da safiya da maraice ya zama kana ambatan Allah a cikin irin wannan sifa ɗin. Wannan sifa da Allah maɗaukin sarki ya faɗa to ta shafi a lokacin sahabban manzon Allah. Akwai lokacin da mutane sahabbai suka kawo ƙarar sayyidina Abubakar da sayyidina Umar wajen manzon Allah cewa shi sayyidina Umar in zai yi sallah da daddare, sallar dare, to duk makota sai sun tashi, duk makota sai ya tada su, ya daga murya, ya riga rangada karatun alkur'ani, ya daga murya, ya daga sauti, duk makota duk sai sun tashi, wanda duk ke kusa da shi ranar ba da ya gama bacci shi ma. To haka yake aka kawo ƙara, shi kuma sai na abokan makotan shi su kuma suka kawo ƙara, su kuma duk sun shantake saboda shi bai ta da su, bai farkar da su, sai ya ta yin karatun ƙasa ba mai ji, cikin gidan ma a jobare wajen gida. Saboda haka su suna so ya rika ɗan motsa in ya tashi da daddaren nan zai ibada, to ya ɗan rika wani taharikin da za su ji su ma su tashi. Shi kenan sai aka kawo ƙara wannan gaban shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to a kira su, aka kira su kowanne ya zo ya zauna a gaisa. Ce Abubakar, mutanen unguwar kare jama'an da suka kawo ƙara cewa kai in kana ibada da daddare suna shauƙin ka rika ɗan motsa su suma suna tashi suna ɗanyi. Ma kai ba a ma jin karatunka a cikin gidan bare a waje. Me yasa? Ya ce to ya Rasulullahi, ni ina gudun kar in ɗaga murya in hana mutane sakewa, in tada wasu bacci ba su tashi bacci ba, ko kuma in kuntata ma wasu suna yin abubuwan su murya ta hana masu sakewa. Ce to kai kuma Umar ka ji abin da naka mutanen suka kawo, cewa kai kuma in ka tashi ga kowa ma ya tashi. Da ka fara shi kenan kowa ya tashi, dole a tashi, kana ɗaga murya sosai su. Me yasa kake haka? Ya ce ya rasu ai dama shine abin da nake nufi din, in ta da su ma su tashi su yi hidima, kar a bar wani kwance duk idan na tashi to duk su tashi su ma mu kama baki ɗaya a yi ta yi baki ɗaya. A kamar hakimina sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa kun ji dalilan. Sai Annabi ce to yadda za a yi kai Umar ka ɗan sassauta ƙasa ka ɗan rage naka, kai kuma Abubakar ka cika sanyi da yawa, kai kuma ka ɗan ɗaga muryarka yadda kuma za su ji. Ka ji shugaba sallallahu alaihi wasallam bai dira ma kowa ba, me yasa ba ka kaza, ko me yasa kake, ko me kaza a'a, cikin ruwan sanyi ka ga duk an gyara abu. Ba a ce kai kana yi dan riya ba, riya kake yi, ka ɗaga murya kana riya kaza, ba a ce mai haka ba. Shi kuma wannan ba a ce ka ji shi dan tsoron Allah, dan shi a ce mai tsoron Allah ne, mai yi da ƙarfi dan ka a ce shi Allah ya ƙara masa yadda. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai stampi, ya sa mai hannu cewa yayi, tunda ba hana shi ya ce ya daina duka ba.
kuma in ka ga wani shi kuma yayi ƙasa yana ta yin abin shi ƙasa shi ma yayi koyi ne da sahabin manzon Allah wanda aka yi mai stamfi a gaban manzon Allah sai na Abubakar cewa to shi ma ƙasa yake ba a ce to kayi laifi kayi abu a'a shi ma yayi daidai amma ya dan ɗagawa kaɗan yadda makota za su amfana da shi cewa shi ma ya ji da sura ga duk wanda ka ji yanzu ya aiwatar in ka ji ya daga murya alhamdulillah ya samu asali ne daga sayyidina Umar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai hana shi ba sannan shi kuma sai in kayi kasa kuma yayi daidai kayi koyi da sayyidina Abubakar shi ma gaban manzon Allah ko bai hana shi ba kan kuma a ɗauka cewa to duk wanda ya daga murya to shikenan ya saba ma Allah yayi kaza a addini ba haka yake ba abin yana da yalwa kwarai da gaske yana da faɗi kwarai da gaske to wannan shine abinda Allah maɗaukin sarki ya faɗa ya ce a dunar jihar min alƙawli bil gudu wal asa ya rika yin shi safiya da maraice kaga lazimi ya zo lazimin safe da lazimin yamma wala takun min al-gafilin kada ka bari ka zamo daga cikin rafkanannu kafalallu an zikirin lahi kare da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya duru fi nawahil madinati wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana zagayawa cikin madina kamar yadda aka san ne duk shugaba na kwarai to yana tashi ya yi patrol ya rika zagawa cikin al'umma sai yana jin wasu abubuwa wa'inda inda rana ne ba za a faɗa mashi ba ko kuma in ido da ido ne ba za a faɗi ya ji ba to amma cikin irin haka sai ya zaga ya ji me ake faɗi me ake yi ya mulkin nashi yake to shugaban annabi Muhammadu shi da ma shugaban kowa ne saboda haka yana fita yana kewayawa cikin Madina lailan da daddare kamar bidar Umar to wata rana sai ya zo wucewa to ashe ma ga maganar nan akan layi sai ya zo wucewa wajen gidan sayyidina Umar fa izan huwa yusalli bil layl yaji sayyidina Umar yana sallah da daddare wa yaqrabu bi a'la sauti yana karatu yana daga muryarsa Umar na bidar Abi Bakar kuma ya zo wucewa gidan sayyidina Abubakar wajen da yusalli shi ma iske shi yana sallah yasirrul qur'ana amma ne yana sirranta alqur'ani hatta la yasbahu nafsahu har shi kanshi ma bai jin kanshi saboda sirrantawa falamma asbaha lokacin da aka wayi gari dakala ala rasulillah dukkan su an zo fadan manzon Allah wajen gaisuwa kuma a ji sabannin da suka iso faqala li umar sai na rasulullah ya ce wa sai na umar ma laka tarbu sautaka jaharan bil qur'an bil layl ya kake ta daga murya da yawa da daddare kana sallah kala adrudun na'asa ya rasulullah inna ya ina koran bacci ina koran gengedi wa kazar jiran kuma ina farkar da makotana su tashi wa adrudun shedan kuma ina koran shedan in ina haka shedan bai matsu ba kuma ina tada makotana su kuma in ina haka bana jin bacci wa qala da Abi Bakr ce to kai kuma Abubakar wa anta lima tasirru kai kuma dan me kake ta yi a asirce har kai ma ba ka jin kanka kala yace asma'tu min najitu ai ma'ana min man najaitu wai ai shi wanda nake ganawa da shi din ai yana jina wanda nake ganawa da shi Allah to ai yana jina ba sai na daga murya wani ya ji ni ba shi kuma dalilin shi kenan qala rasul sallallahu alaihi wasallam da Umar sai na rasulullah ya ce ma Umar afid min sautika ka dan sassauta sautin na kai shay'an ka dan rage wani abu daga ciki kaga bai ce ya hana ba ya ce kaza ba qala Abi Bakar ce wa sai na Abu Bakar ba min sautin shay'an kai kuma ka dan ƙara volume din ka dan ƙara sautin ka yadda za a rage shi haza kuwa wannan shine la tajharu
بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا كدauki tsaka-tsaki a ciki karka bayyana mai sautinka kuma karka sauke ƙasa wabtaki bai da zalika sai tsakanin ɗagawa da sassautawa to ka zaɓi na tsakiya ka ɗauki tsakiya kenan a bainar jihari wa sirri laisa illa jiharin faɗar kenan dai kawai bayyana wacce ne kawai to haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi annabi yake jagoranta al'ummarsa a irin wannan kyakkyawan hali ba tare da zafafawa ko tsanantawa ba innal lazina inda rabbika la yastakbirun Allah subhanahu wata'ala ce innal lazina inda rabbika su ne waɗannan da ke tattare a wajen ubangijinka su ne almala'ikatu mala'ikai mala'iku la yastakbiruna ba sa yin girman kai ba sa yin girman kai ya takabbaruna suna kabbara an ibadati a wajen bautar ubangijinsu ba sa girman kai suna yin kabbar bari su daga murya illa dai mu ba ma jin muryarsu ba ma jin muryarsu wani sabbihuna kuma suna yin tasbihi ma Allah madaukakin sarki suna tasbihi wani yasjudun kuma suna yi masa sujada su mala'iku Allah madaukakin sarki da ya halicce su da irin sufofi daban-daban to akwai wanda duk an tara masu sufofin suna aiwatarwa akwai kuma wanda an ɗauke su a sifa ɗaya ne kawai akwai wanda suke yin sallah tamaman akwai kuma wanda aka ɗauke su a sifar sallah ta tsayuwa haka aka halicce su tun da Allah ya halicce su haka suke suna nan suna taima Allah ibada a tsaye akwai wanda aka halicce su sifa irin ta rukuku su kuma suna nan a cikin rukuku da'iman suna ma Allah ibada tun da su ba su gajiya ba su ci ba su sha ba su sha'awa ba su gajiya domin su ba jiki ne irin namu ba su haske ne nuraniyar ne saboda haka akwai wanda aka halicce su kuma a wajen sujada su kuma suna nan a cikin sujada da'iman haka Allah ya halicce su a haka kuma za su zauna to akwai wanda kuma aka haɗa masu duka su yi rukuku su yi sujada su yi tsayuwa su yi komai su kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta masu haka aka ɗauki rayuwarsu za su ci gaba da gudana kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya so ya halicce su kuma ya halicce su a wannan sifa yau sunan bihudu'in Allah ya keɓance su da hudu kaskantar da kai wani ibadati da ibada bakanu misluhum sai suka zama irin misalin su al-abd wanda yake bawa ne idza kana gafilan anillahi tabaraka wa ta'ala kamar wanda yake bawa ne wanda ya rafkana daga gaban Allah madaukakin sarki ya kunu mutakabbira sai ga ya zama mai girman kai da annahu yara masu wallahi tabaraka wa ta'ala domin shi yana ganin abin da ba wai koma bayan Allah madaukakin sarki wal insan shi ya ce mutum a jabala ala annahu takabbara ya takabbaru mutum a gina shi a tabbatar da shi akan cewa shi ya girman kai fi nafsi a kansa ɗab'an wannan wata irin ɗabi'a ce kuma daban wata kabbarul insan girman kai ga mutum gayatar ujub ai wannan shine jiji da kai shine jiji da kai ganin shi wane ne ko su wane ne ko ƙungiyar su wane ne ko gurbin su wane ne ko ƴaƴan su wane ne ko jikokin su wane ne yana makan shi jiji da kai a wannan yana makan shi a wannan bil'amsu ajiya a nufatan amma ba da ɗugon maniyi ne shi ɗugon maniyi ne shi gadon kuma ya kuna jifatan kuma ya koma mushi gobe ya koma mushi to ina jiji da kan ina girman kan wani mutum ya haye ma wani sufi cikin mutane da suka gabata
mai jin kai yana takama da in yawo ado ya haɗu so sai zo wucewa shi kuma kan layin da yake wucewa shi akwai wani talaka sufi yana zaune kofar gidan shi irin wannan mai girman kai duk inda ya fito so yake duk inda ranka yadda ana lahiya Allah ya tsare Allah kai kaza ai ta mai haka duk inda zai wuce ana daga hannu duk inda zai wuce to duk ya lura duk sanda ya zo wucewa wajen wannan dattijan sai banza da shi kamar ma bai gan shi ba to duk wancan abubuwan da ake mai ba mai ciwo kamar wannan kai yana da ya wucewa ran nan dai abu ya kasa haƙuri ya ce ya so ya tsaya dattijo na fi abu wai kai baka san mu bane na san ka muna wucewa nan amma kai ba kai ko dai da mu ba kai baka san mu bane yace na san ka kwarai da gaske kai ko ce na san ka ai na san asalin ka dai maniyi ne wulakantacce muhim wulakantacce wanda in ya fita daga jikin mutum ma sai ya tsarkake jikin shi duk inda ya taba sai an wanki ai shine asalin ka ƙarshen ka kuma mushe ne in ka cika haka za a je da ake jefar da mushe a bola haka nan za a je a ruba don kakai wari a tona ƙasa a turbide ka tsakiyar ka kuma kashi ne in ya taba mutum sai an wanki najasa ce ko ba haka kake ba sai sub sa kai ya wuce to ga nan ma ga shi radiyallahu ta'ala anhu ya kawo mana irin wannan mai kama da wannan lalle idan mutum yana makan shi jiji da kai to haka ne yake yi to amma kaga dai farkon shi dai nufatan bil amsi ɗazu yana nufatan yana ɗuɗɗugon mani gadan ya kunu jifatan gobe an mutu ya koma ya zama mushi wafi ma bai da kuma ya hamil azrata ya ce a tsakanin wannan kuma yana ɗauke da kashi a tsakiyar shi kashi da'iman haka yake fi badani a cikin cikinsa to wani takabbar ma a zalika kama tare da haka kuma sai yana ta girman kai a shirin a rubuci ce shi inda abin ke burge shi duk waye ko waye mutum sai ya taɓa kashi waye mutum sai ya taɓa kashi duk ikon ka duk sarautar ka duk mulkin ka idan ka je ka yi shi to dole ko sai ka sa hannu ka wanke shi in ko baka sa hannu baka sa wata na'ura ta fesa ma ruwa to fesa ruwa ta yi ba wankewa ta yi ba in za ka taso da kayan da masu tsada duk tsadar su za a rika jin wari na tashi to so da haka in mutum ya zama mai hankali to sai ya kiyaye Allah ba ka da wani dalili da za ka zauna kai ta girman ka kai ta takabburanci akan kai ba kowa bane wai za a ɗaga yarju ila Allah tabaraka wa ta'ala ce to in Allah madaukakin sarki ya sa mutum ya zama mai hankali to sai ya koma ga Allah madaukakin sarki wai dawama zikrullahi ya dawama wajen ambatan Allah wai jahidu a jihanan jihani akbar mafi girma hatta yasiru inda layi har ya zama a wurin Allah madaukakin sarki kana abdullahi ya zama cikakken bawa na Allah madaukakin sarki to haka ake bukata kar mutum ya rika ganin kansa ko ya rika tunanin kansa ko wani abu har ya bar Allah madaukakin sarki ta kabburanci ya zo masa gashi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala zarratin min al-kibr duk wanda a zuciyarsa akwai girman kai gwargwadon ƙwayar zarra to ba zai shiga aljanna ba to in kuwa an wannan ya tabbata hakika haka abin ya zama to kaga ina za a sa kai kenan menene fa'idar shi ainihin takabburancin me amfani shi ba ya da wani amfani
bai da wani amfani sai a tsaya ga Allah maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace ya mana kyakkyawan makoma a ranar tashin alkiyama. Na za a kwana ne? Ta bari mu ƙara shi wannan shafi. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya ce a ya ci gaba da cewa wasu fahimullahu innal lazina inda rabbika a Allah maɗaukakin sarki ya sufanta waɗannan da suke wurin Ubangiji da su ne mala'iku rajabu ila Allah tabaraka wa ta'ala sun koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki a bilgina'i da wadata bihi wal baqa'i da kuma wanzuwa iya a cikin Allah ɗin la yastakbiruna an ibadatihi ba sa yin girman kai a wajen yi masa bauta yabtakaruna bil ubudiyyati la su dai kawai kullum suna alfahari ne da cewa su bayin Allah ne kamar yadda shugaba ya fi jin daɗi duk abin da za ka kira annabi da shi to ya fi jin daɗi ka kira shi da Abdullahi duk suna ko wani yabo ko wani abu shi duk abin da za ka gaya mai to shi ya fi son ka ambace shi da Abdullahi ya fi son wannan to haka su ma suke alfahari da ubudiyya su sun yarda bayi ne na Allah yusabbihunahu suna dai masa tasbihi wa yasjuduna lahu kuma suna yi masa sujada sajadu da'iman sujudud da'im dan dindindin a cikin sujada suke hum da'iman fi sujadatin suna cikin sujada la yanfaquna ba sa dago kansu ila abadi har abada allazina hum ala salatihim da'imun sune wanda suna dawwama a cikin sallarsu sadaqallahu alazim wa balaga rasuluhu an-nabiyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma alhamdulillah za mu kwana anan sun mun zo karshen sura to kuma insha Allah sai mu tashi suratul anfal da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu sakamakon shi wanda muka yi kuskure kuma to Allah ya ne mana kurakuranmu Allah ya ƙara mana basira da fahimta da ganewa kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji barka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu kwana nan sai kuma gobe Allah ya kai mu sai mu tashi a farkon sura sai akwai masu tambaya sai a yi tambaya